komai nisan dare kowa ya san gari zai yi wayewa. Zafi harshe ke mun nauyi zan furta zuciya ta amsa ke ce ra'ayina. Duk nisan jifa kasa an ce zai yi an fara ranar wanka ai cibi mai wuya. Inda masauki nuna wa bakonki na yi mafarkin alkairi gana ki, abin da yake ruhi na shi zan baki, wanda ya san ciwon so bayana ki. In kika amsa sai kin sha mamaki, zuciya ba ta da wurin aiki sai ke.